gode ma Allah, na gode ma. Mafarki na zama gaskiya. Wallahi ke ce. Wallahi ke ce. Gode ma, zo mu Kai ce. da Allah ka zo ka ishe mu da surutu. Amma kai mahaukaci ne ko ya? Ni ne Da mahaukaci. ganin mu baka san ba, bamu san ka ba za ka zo kana cewa kece. Daga ina ka san mu? A an ci ko kin san shi ne dai kin manta. A'a ba inda na san wannan ba. Wallahi Amma ke ce. taɓa ganin shi ba. Wallahi ke ce. Kai yaro me matsayinka a wajenta? Ni kaninta ne. Kananta? Ta wuce dan ba inda za ta kara gaba kafa na kafanta. Mahaukacin banza mahaukacin waje ba mu guri ba mu hanya mu ce. Kai yaro ni ne mahaukaci, ni ne mahaukacin maza, ni ne kai ne mahaukaci. mahaukaci. To ya zai mafarki an daura min aure da ita wacce ta wuce. Wallahi kafa na kafanta. Ai kenan ya tabbata kai dan mahaukaci ne. Tunda za ka yi mafarki ka zo ka tari yarinya kana ce mata ita ce. Masu wuta ni ne mahaukaci. Amma ba kome soyayya ne zan wuce kawai. Zan wuce. Okay to ni barin wuce. Da ya kuma. Barin wuce tunda ya ce kun yi aure yayi mafarki kun yi aure to shi kenan tunda bari ya wuce. Wuce. Biya mai za ka yi kenan? Wuce. Haba mata ta miji. Wallahi. Wai Allah. Gobe ka kare sai ka sake. Zo mu wuce. Mahaukacin banza.